أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. والأمر المسلمين masoya sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har kullum kamar yadda muka saba mukan fitar da wasu sirrika da muka gada daga iyayenmu da malamanmu muke ba al'ummar musulmi domin su amfana. Wannan sirri ne muka zo muku da shi ga musamman mutumin da yake kasuwanci, lamura sun ci kurkuɗe masa, zai zauna yi wannan aiki. Rubutu ne ake rubuta izawaka 41. Akan samu ruwan kogi ko ruwan rijiya, ana fara shan shi ranar Laraba sati ɗaya. Za ka samu wadataccen ruwa wanda za ka ringa zubawa, wanda za ka wanke wannan rubutu da shi. In ka wanke wannan rubutu da shi sai ka ringa shan shi da daddare. In ka zauna sai ka karanta izaja a 41. Bayan ka sha wannan ruwan rubutun, ko kai sallah lafiya ɗaya ko kar ka yi, amma ana buƙatar mutum ya yi mafitawul amal. Bi ma'ana mafitawul amal, mutum yakan yi istighfari 33, hailala 33, salatul fati 33, sai karanta fala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim 70, sai shiga cikin aikin, sai karanta iza jaa 41. Shi kuma wancan rubutu iza waka ce za a rubuta ma ita 41. In aka yi ma iza waka 41 za ka wanke ta ko da ruwan rijiya. Ana son a samu tsohuwar rijiyar da ba ta kafewa, ko a samu ruwan kogi. Kogi ba mai tafiya ba, gulbi kenan, yawwa, wanda ruwa bai tafiya. Sai a ibe shi, a samo shi wadatacce wanda zai kai sati ɗaya ana sha. To yan uwa, muna buƙatar duk wanda ya haɗu da wannan alkhairi ya yi mana shiya, ya yi followers, kuma ya tura shi zuwa ga 'yan uwa domin su amfana. Domin sirri ne wanda yake da girma. Wallahi mu dai mun amfana, kuma 'yan uwa sun amfana, sun mana godiya. Kuma cikin yardar Allah, a cikin wannan wata mai alfarma na haihuwar sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, muka ce bari mu fito muku da wannan sirri mu bayar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naku masoyin manzo Allah, masoyin sayyidina rasulullahi, masoyin shehu tijjani, masoyin shehu ibrahim sahibul faidati, jamilu gausun faila. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.